shi kadai nake kira mu bar masa gaba dayan kasar shi zai iya mana kar wanda ita tattauna wata dabara za a yi mu bayan wannan yafi kowa hikima yafi kowa karfi yafi kowa ilimi shi kadai zamu yanzu shine la haula wala quwwata illa billah mun aje dabara mun aje karfin mu kawai shine amma ka je kai